Dukkan ngba gabme. Nga bulenya. Gabme. Boy bulenya ka gabra. Mba nyela di mu. Kam magba mi kilin tin ya dagba na do ngam tun to ku biya. Ai dukai to shi. Baya halan yen fulani nyama ba. Manu kunyar fulani ma budi ba bana kan yen ba bana ce mu. Ai fulanin kunya man. Man baga fulanin kunya. Tortata. Ai ni ci shekara je. Tortata no kan. Iya mayu. Mai na furusan ka. An ku pana ce shekai na can labiba jan yan. Farba ma yan ba. Oi. Kuma da shi yanzu. Wani yunwa na kan. Ba mu can shi. Da na kan. Ai ni fati. Ai ba ma ari da buwar ba ka sawa. Ai yamma. Ai yamma ma. Na wuzo kan yamma. Ka bu an bu buwa man yi ma atin yamma he ka. To na den so gon tunta. Ai. Kodo. Oh mba kodo. Kodo. Mba kodo. Kodo nyera ka kodo. Kodo. Mba kodo. Oh. To ko go la de ko ba de sa. To mba kodo don wa na chan. De katal de katal. To na den. Fami ya mi. Fati. Kama mbuta de. Shoma ka ta san chande. Ai mba kodo do saya. La. Da saya. Na Ai. Kana. To pata. Na den. Ami. Oh. Tio, Fatio, Baba Salma, Fatio, Ankuma. Fati de. Come now. Oh.